Sai dai akwai wasu kusakurai da malamanmu suka yi tun kafin yanzu. Sun jima suna riƙe mu sannan suna faɗa mana gaskiya sannan muna ji sannan muna sauraron su. Amma halin yanzu sun san da cewa ba mu taɓa sauraron su ba. Domin akwai malaman da tuni ma an daina ganin darajar su sannan an fasa zagin su. Sai dai har yanzu akwai malaman da muke matuƙar ganin ƙimar su duk da cewa sun so su hana mu zanga-zanga amma dai su sun faɗi ra'ayinsu ne. Kamar me? Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya bayyana cewa zanga-zangan nan da ake yi tabbas idan aka lura da abubuwan da suke faruwa a cikin wasu garuruwa musamman a cikin Afirka inda wannan zanga-zanga ta zama musu masifa sa'annan tattalin arzikin su ya lalace komai nasu ya lalace dalilin me sun yi zanga-zanga domin ƙwatar 'yancin su. Amma sai dai wani abu da wannan malami bai sani ba tabbas akwai inda mun san da cewa zanga-zanga ba ta haifar da ɗa mai ido ba amma akwai inda zanga-zanga ta haifar da ɗa mai ido. Especially Turai suna yin zanga-zanga kuma suna samun abin da suke buƙata. Kenya sun yi zanga-zanga sa'annan sun samu abin da suke buƙata. Mutanen da sun yaƙi domin ƙwatar 'yanci kuma sannan sun samu abin da suke buƙata wasu kuma ba su samu abin da suke buƙata ba. Idan aka yi la'akari dole daman rayuwa akwai wanda suke abu kuma su samu nasara akwai wanda suke abu sa'annan su waɗi. Nan Nijar an ƙwace mulki sa'annan an samu nasara ƙasar nan yanzu ta zauna lafiya sa'annan ana ta samun ci gaba. Amma mu shin taya ba za mu ƙwaci mulki daga hannun azzaluman gwamnati ba ko kuma mu fito mu nuna abin da ake mana ba ma jin daɗin mulkin nan. Tunda dai mulkin dimokuraɗiyya ake yi ba mulkin siyasa ba dole mu yi zanga-zanga malaman mu ku yi haƙuri da abin da aka faɗa ba za mu taɓa sauraren ku ba a